أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayanin karatunmu a inda yau dinnan insha Allahu shine zama na 18 a cikin wannan fassara littafin ahadari, da fatan Allah ya amfanar da mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani a cikin wancan zama, indiya kana bibiyan mu, insha Allahu mun kwana ne daidai alamu wa hirhi. Yau kuma za mu tashi wani waqiduhu. A wancan lokaci mun yi bayani ne a zaman abin da ya shafi taimama, farillan taimama, sunnonin taimama, mustahabban taimama. Yau kuma insha Allahu za mu tashi ne a cikin bayanin abubuwan da suke warware taimaman, kamar yadda a alwala ma akwai babu nawaqidul wudu'i, to yanzu taimaman ma akwai abubuwan da suke warware ta. Shine na farko ga yana ce bismillahir rahmanir rahim wa nawaqiduhu. Abubuwan da suke warware taimama kal wudu'i, kaman abubuwan da suke warware alwala ne. Duk abinda in ka yi shi alwala ta warware, to lallai shi ma taimama in kai wa'incan abubuwan taimaman ta warware. Ya ce wala tusalla faridatani bi tayammamin wahidin. Wala tusalla, ba za ka yi sallah ba na farillai guda biyu da taimama guda ɗaya. Abin da ake nufi a nan wajen shi duk abinda in kai alwala ko sallan farilla, in dai har za ka riƙe alwallan, in ka yi tun subahi za ka iya riƙe alwallan, za ka iya yin sallan isha'i da shi, in ka iya riƙewa kenan. Idan kuwa baka iya riƙewa ba, lokacin adadin abin da ka riƙe, za ka iya yin sallah ko guda nawa ne na farilla da shi. To shi taimama ba haka yake ba. Idan kai taimama za ka yi sallan farilla, ba za ka ce ka yi taimama ka yi sallan azuhur, yanzu kuma ga la'asar ta zo ka ce taimamanka tana nan, bari ka yi sallan la'asar ba. Ko kuwa ka yi sallan magriba ga isha'i ta zo ka ce ai taimamanka na nan ba. A'a, ita ƙa'idan taimama in har ba ka da ikon yin alwala da ruwan nan taimama za ka dinga yi, to duk sallan farilla za ka buga mata taimamanta daban, ba za ka haɗa sallan farilla guda biyu ba. Shi ce wala tusalla faridatani, mutum ba zai sallan farillai guda biyu ba bi tayammumin wahidin da taimama guda ɗaya. Wa man tayammama li faridatin, duk wanda ya yi taimama domin ya yi sallan farilla, to jaza lahu, ya halasta a gare shi
annawafilu mutum ya na filfili ba'adaha bayan wannan sallan farillan. Idan kai timama kai sallan farillan azahar ne ya halasta kai ta na filfili ko raka'a nawa ne, ba sai ka buga wani sabon timaman ba. Saɓanin farilla an ce ba za ka ƙara wani sallan ba, to wannan kenan. Ya ce wa masu mushafin, haka nan ya halasta mutum ya shafi bangon alƙur'ani don ya yi taimama. Waɗawaf, ya halasta mutum don ya yi taimama ya je ya ɗawafi a ɗakin Ka'aba. Wattilawatu, haka nan ya halasta mutum inda ya taimama ya yi karatun alƙur'ani, amma fa baicin ya idar da wancan sallan farilla ake magana. A nan wurin abinda ake nufi barin warware muku. Misali da aka ce nan ya ji halasta a gare shi ya yi sallan nafilfili ko guda nawa ne. To abinda ake nufi sai kai sallan farilla kai azahar, ya halasta maka ka shafi bangon alƙur'ani da wannan sallan nafilan. Waɗawaf, da kai sallan azur Allah ya kaddara da fadalansa da rahamansa kana garin Makka ne, ana idar da azahar kuma taimama kai, sai ya halasta ka miƙe kai ɗawafi. Sannan watilawatin, ya halasta maka kana idar da sallah da kai da taimama kai karatun alƙur'ani, amma fa tun farko inna wa zalika, in kai niyan haka ɗin a wajen taimaman kenan. Wata salat bis salati, ita kuma taimama ba ta yin jinkiri ga mutum. Ba za ka yi taimama aƙalla ka samu minti 15 ko minti 10 kana sauraron lokacin sallah ba. A'a, ita wata salat bis salati ana sadar da ita ne da sallah, kana buga ta sai ka miƙe kai sallah. Walam ya harjul waqtu, walam ya kuma lokaci bai fita ba, matakan lokaci bai fita ba. Wajaza, ya halasta bitayammumin, da taimama guda ɗaya da mutum yayi nafilatin, yayi sallolin nafilfili kullu ma zukira, duk lokacin da duk adadin abin da ya ambata, illal farida sai dai farilla. Ma'ana da sallan nafila in kai taimama inda zaka dinga a jere ko sallan nafila raka'a 20 zaka yi, inda nafila ne zaka iya yi da taimama guda ɗaya. Wa man salla isha'a, wanda ya sallan isha'i bitayammumin, da taimama guda ɗaya, ya halasta masa kama ya miƙe lishafa'i wal wutar, ya halasta masa ya miƙe sallan shafa'i, kuma ya halasta masa ya miƙe ya sallan wutir da wannan taimaman da ya yi sallan isha'in da shi, ba sai ya sake buga wani taimaman ba. Ya ce ba'adaha, baicin wannan sallan isha'in, min gairi ta'hirin, ba tare da wani jinkiri ba. Ma'ana jinkirin shine da kai sallan isha'in sai ka shagaltu da yin wuridinka, sai da ka samu lokaci mai tsawo, sannan daga baya ka miƙe ka isha'i, to wannan taiman naka ta riga ta ɓaci. Abinda ake maka magana in ki a nan wurin shine kana idar da isha'in sai ka miƙe ka yi sallan shafa'i da wutiri, wannan shine hukuncin kenan. Wa man tayammama, duk wanda ya taimama min janabutin, na daga janaba, to lallai ga aikin nan, fala budda, babu makawa, min niyyatihima, daga niyyansu. Ma'ana sai ka yi niyyan cewa wannan taimaman da ka yi na samuwan janaba ne, kuma da niyyan ɗaukewan janaba. Shi ne ka ce Allahumma inni nawaitu
Allahumma inni nawaitu Allahumma inni bi'adha tayammumi istibati salati ma kana mani'an minhu min al-hadath al-asgari wal akbari. Wannan shine bawa ya kamata yi sai ya faɗa, domin wannan janaban ta zo ne domin ita hadasi ne mai girma wata kan wajabta wanka, yanzu kuma za ka yi sallah da ita, to lalle ka tabbatar sai ka niyya Allahumma inni nawaitu bi hadha tayammumi istibahati salati ma kana mani'an minhu min al-hadath al-asghar wal akbar. Wannan sai ka tabbatar ka yi wannan niyyan, da fatan duka Allah subhanahu wata'ala da fadalansa da rahamansa ya amfanar da mu albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu anan za mu takaita a cikin bayaninmu, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu, Allah ya tsaya mana da tsayawan annabi, Allah ya dafa mana dafawan annabi, Allah ya suturta mu da suturan annabi. Kowa da bukatar sana alkhairi Allah ya biya masa, duk abin da muke tsoro kuma Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da karuwan arziki da kwanciyar hankali. Allah ka mana buɗi kamar yadda wannan watan maulidi ya shigo, watan da aka haifi shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai yanda ya shigo Allah ka sa ka hore mana abin hidima ga annabi, ka lamunce mana abin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karfafe mu, Allah ka taimake mu, Allah ka dafa mana, Allah ya ƙara mana soyayyan annabi, Allah ya ƙara kusanta mu da annabi, Allah ya ƙara ya dinga nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.